Baby a gida? Ya kike? Wallahi baby kwana biyu ban zo wallahi. To shi ne na ce yau din nan dai tunda na gama na je kasuwa na da na ce bari in zagayo. Kai wallahi baby na yadda nake ji da ke ba a gari na. Na fa yi yadda kike tunani fa ni na san yadda na ɗin soyayya kike ba ki ɗauka ba. To ai kin san yanayin ku na mata. Ku yanzu mutum ya nuna yana son ku kuma ba shi kuke so ba ko wanda kuke so da ba. Haka bane wallahi ma ina kaunar ka. Allah baby ai ka na ji daɗi ka ji. No. Ban hana ki da kowane sauri a kofar gidan nawa ba in ba da sani na ba. Buta ki baro. Waye ubanka a nazon Najeriya zaka to gada gangaren kato da ba lafiya ba. Kawai ka zo ka bata mata. Baba ga wannan. Ha? Ba da mara aiki. Na lafiya da gida lafiya da. Ai kai bayan. Ke Zainab zo. Ka yaro ba da ma. Ba Zainab zo. Ba da hekce mai ba na ranar bane ba yi. Sannu ina gida kalau. Wallahi lafiya lau baba. Baba da duk kare da lafiya wa gaishe Zainab zo. Ai ba na ranar bane ba.